أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد. يا ku ‘yan musulmai akan wannan daddali mai albarka inda yau da kullun muke kawo muku shirye-shiryenmu na addininmu. Farko muna gode ma Allah wanda yake shine mahalicci. Mun tabbatar mun shaida ba wani sarki abin bautawa ma gaskiya kuma bayansa, sannan kuma mun nemi tsiransa da amincinsa su tabbata ga manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabunsu wurin tada wannan addini. Bayan haka ne ya ku bayan Allah, ina muku sallama ta musulunci, ina mai ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan Allah, yau Allah ya sake dawowa da mu a cikin wani shiri wanda yake shi ma yau tambaya ne wanda yake an matsa ɗan uwa ne ɗan shi'a da ya matsa yana texti na shi kuma yana tambaya cewa don shi malam hadisin nan da Imam al-Bukhari ya rawaito na cewa manzon Allah yana tsayawa yana fitsari ya inganta, kuma ya kamata a danganta manzon Allah da tsayuwa a yi fitsari. To wannan shine tambayan. Sai kuma wani ɗan'uwa shi ma ɗan'uwan mun ahli sunna shi ma ya nemi ƙarin bayani akan wannan magana. To dangane ga haka da muka ga ba laifi mu ɗauki wannan dama mu yi takaitaccen bayani akan wannan lamari. Ya ku bayan Allah, ba shakka akan wannan matsala akwai saɓanin malumma akan wannan, amma zance mafi inganci shine ya halalta musulmi ya tsaya ya yi fitsari. Wannan ba haramun ba ne. Amma kafin haka nan, ku bari mu duba hadisin nan wanda yake Imam Tirmidhi ya rawaito, a inda nana Aisha radiyallahu anha take ce muna, man haddathakum أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبول قائما فلا تصدقوه ما كان يبول إلا قائدا. tace duk wanda ya baku labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa ya yi fitsari, to kada ku gaskata mai shi, domin manzon Allah bai kasance yana fitsari ba fashe a tsugune. To wannan shine hadisi na Nana Aisha wanda Imam Tirmidhi ya rawaito. Amma malumma da suka shiga cikin wannan hadisi sai suka ce, a cikin wannan hadisi, cikin waɗanda sun rawaito hadisin, akwai wani da ake ce mishi sharik. Wannan sharikin ga malumma sun mishi tuhuma da cewa sayyi'un, mutum ne wanda yake tabi'ansa ba tsayayye ba ne, wanda yake malumma suke amsa cikin ka'ida na amsan hadisi. Wannan na farko kenan. Wannan da aka same shi cikin riwayan sharik, shi yasa wasu malumma suka ce wannan mutum malumman
masu wanda suke da ilimin rijal, wanda suke da ilimin masu rawaito hadisi suka ce wannan mutum Sharik yana da illa. Sa'annan malumma suka ce a ƙaddara in ma hadisin nan ya inganta, to mammunan Aisha ta sani ne, abin ta sani kawai shine abin da ya sawwaka gare ta, shine mai abin da ta sani shine tana ganin manzon Allah a gida in zai yi fitsari zama yake yi ko tsugunawa yake yi ya yi fitsari. She sun ka ce nana Aisha ai bata san irin yadda manzon Allah ke tsayawa ya yi fitsari ba, domin in yana gida take ganin shi, amma in yana waje shi da sahabban shi ko suna cikin tafiya shi da sahabban shi bata sani ba ya taba tsayawa ya yi fitsari ko yana tsayawa ya yi fitsari. Wannan ilimi ne da yake nana Aisha ya ɓuya gare ta, yakan yi bata sani ba, amma ta yi hukunci ne akan cewa abin da yake ta gani shine yake ta faɗi yadda manzon Allah yake fitsari in yana gida. Na'am. To ya ku bayin Allah, kamar Sheikhul Albani suna tsaye kan cewa wato Aisha yadda manzon Allah yake fitsari wani yanayin in ya fita cikin tafiya shi da sahabbai, Aisha yakan yi bata sani ba, amma ta sani ne yadda yake fitsari in yana gida. To, a nan da nake son dauki dama in falkar da 'yan uwayenmu da wasu masallatayyanmu wa'anda yake ba su mai da hankali akan lamari na lafiyan mutane da suke zuwa suke sallah masallatayyansu. Sai kaga an rubuta, an type, an manna jikin bango in ka shigo kusfa, sai ga an ce wai it is sunna to sit down and urinate. Sunna ne ka zamna kai fitsari. To ya ku bayin Allah, idan muka auna da zamanin ga da muke ciki, kusfa na kowane masallaci ko a'a kina tafiya ne fitsari ya kama ki zaki shiga cikin wani stock, wani shago ki fitsari, ya kamata mu mai da hankali kan lafiyan musulmai. A zamanin gada yake akwai curuta da yawa, ba daidai ba ne ka shiga cikin kowane kusfa kawai da ka zo ka zamna yadda kowa ke zama, saboda baka san suwaye suke da curuta da yake sun zamna cikin wannan, sun zamna kan wannan watan kusfan sun kai fitsari ba, baka sani ba. To sai a ce maka da ka zo kai ma ka zamna, a'a wannan ba abin da yake yana tafiya ne da hankali ko da ra'ayi ba. Wannan cewa sunna ne a zamna, to ya kamata a yi bayani cewa manzon Allah yana tsayawa ya yi fitsari. Shi yasa idan aka samu hali irin wannan, to dole ne yana iya jawo mutum tsoron kaka ja ma kanka cuta, shi ka tsaya ka yi fitsari, wanda yake mun ci gaba, mun zo da sauran bayanin su a gaba. Wannan dai falkarwa ne. Hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wanga hadisi kuma malumma duka baki daya sun yi ittifaki cewa hadisin nan da'ifi ne. Ko da yake akwai wasu malumma da suke ganin hadisin ba da'ifi bane. Mun gane ko malumma sun yi muttafaqun alaihi cewa hadisin ga yana da illa. Hadisin shine Sayyidina Umar yace wai annabi ya gansa, ya ganni wa ana abulu qa'iman, annabi ya ganni ina fitsari saye. Faƙala sai ya ce, ya Umar, ya kai Umar, la tabul qa'iman, kada ka yi ta rinka fitsari a tsaye. Da manzon Allah ya gaya Sayyidina Umar wannan magana, sai Umar ya ce, fama bultu qa'iman ba'da hadha. Tunda manzon Allah ya gaya min wannan magana, ban taba tsayawa na yi fitsari ba. To, malama suka ce a'a, akwai hadisai
wasu hadisan da suka tabbatar cewa sayyidina Umar ya tsaya ko yana tsayawa ya yi fitsari, haka sayyidina Ali ma yana tsayawa ya yi fitsari, haka sayyidina Zaid ibn Thabit yana tsayawa ya yi fitsari, haka da ma wasu sahabbai suna tsayawa su yi fitsari. To, ya ku bayin Allah, wannan hadisi na uku shine hadisin da wannan ɗan uwa yake tambaya kai, musamman wanda yake Imam al-Bukhari ne ya rawaito cewa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wai annan Muhammad ya zo subatatu qaumin, wato subatan ga shine misali kamar a ce bayan gida inda ake zudda ƙasa da shara ko kuwa ake ajiye kayan da yake ba a so. Manzo Allah da ya zo wurin wanga mutane, fitsari ya kama shi, sai ya zagaya wurin wannan baya, fabala qa'iman, sai yayi fitsari a tsaye. Summa da'a bima'in, bayan ya kare sai ya kira cewa a bashi ruwa. Faji'tuhu bima'in fatawadda'a. Inji Huzaifa wanda ya rawaito wannan hadisi yace da manzo Allah ya nemi ruwa, ni ne wanda yake na kawo masa ruwan, yayi tsarki yayi alwalla. To dangane ga haka nan, malumma dangane ga wanga ingantaccen hadisi a cikin Bukhari, haka Imam al-Bukhari ya rawaito shi cikin hadisi 224, haka na Imam Muslim shi ma rawaito shi hadisi 273. Dangane ga ingancin wanga hadisi, maluma suka ce ya inganta mutum ka tsaya ka yi fitsari. Abinda aka tsawata a kai, ko abinda manzon Allah ya tsawata a kai shine ka tsaya inda za ka yi fitsari kana fitsarin na fantsama ma kayanka. Wannan shine nukta da ya kamata mai da hankali kai. Abin da ya sa duk wani bayani za ka ga an yi saɓanin malumma, duk abin da ake tsoro shine fitsarin nan da zai rinka fantsama yana taɓa wandonka ko kuwa yana taɓa riganka. To, idan aka samu mutum ka yi fitsari ka ƙare bai taɓa riganka a tsaye, ka ƙare bai taɓa riganka ba, bai taɓa wandonka ba, to wannan ya halalta. Shi yasa wasu maluma suka ce idan mutum ka tsaya ka yi fitsari, ko da ka kiyaye ka tabbatar cewa ka yi fitsarin inda yake fitsarin ya shiga ne bai taɓa riganka ba, ana ba da nasiha mutum ka ɗauki ruwa ka ɗan yayyafa ma riganka ko wandonka saboda tsayawan da ka yi fitsari, ko da ma ka yi fitsarin ka kiyaye cewa fitsarin bai taɓa wandonka ba, to wannan ba laifi. In kuma ka tabbatar tsayawan da ka yi wani wuri fitsari ya taɓa wandonka, to abin da ke bukata shine ka kama wurin ka sa ruwa ka wanke, shikenan sai ka kama hanya ka je ka yi sallah. Dangane ga haka nan, ko da yake malumma sun ce ba laifi ka tsaya ka yi fitsari, haka nan kuma malumman sun ka dace cewa mustahabi ne ka zamna ka yi fitsarin. In za ka yi fitsarin, in akwai dama, in akwai wuri ka tsuguna ko kuwa ka zamna, shi wannan mustahabi ne mutum ka yi shi, saboda manzon Allah mafi yawanci ya fi tsugunawa yana fitsari, amma bai haramta cewa a tsaya fitsari ba, don manzon Allah akwai wasu lokutan da yake ya tsaya ne ya yi fitsari. Hakanan kuma ya ku bayan Allah, mu mai da hankali a kai cewa akwai wani abu mai muhimmanci kwarai. Ko da mutum ka ji tsoron cewa in ka tsaya ka yi fitsarin ya fantsama ya taɓa riganka ko wandonka, ka fi son ka zamna, in ka zabi wannan babu laifi. Ta amma akwai wani abu da mutane ba su mai da hankali, nike son jawo hankalin 'yan uwa baki ɗaya. In ma ka zamna ka yi fitsarin, akwai lokacin da in ka yi fitsarin, in dai ba ka zamna kan irin su closet ne, yana iya ya fantsama, in kana jin karan ka gane kaman yana fantsama, to a lokacin nan
nasiyan zamu bayar shine in ka tashi ka nemi ruwa ka sa hannunka in ya so ka shafa ka share duwawunka da zuwa kasan duwawunka kaɗan inda ka tabbatar fantsaman fitsarin nan da yayi da kaji ya iya taba to shi ka sa ruwa ka shashare ka wanke sa'an nan ka sa wandonka. Wannan ya da muhimmanci kwarai ko da ka zamna ne ka yi fitsarin. To ya ku bayin Allah, wannan shine bayani na a gare mu ahlus sunna. To tun da wannan dan uwa namu dan shi'a ne yawan ga tambaya, to ku bar mu duba littattafan 'yan shi'a su ma mai suka ce dangane ga fitsari a tsaye. Mu duba abin da malum imamansu wanda suka ce ba su a laifi, mu ji bayani da yake su ma sun yi. Imamu Ja'far Sadiq a cikin usulul kafi juz'i na 6 shafi 500 da kuma wasa'ilun shi'a juz'i na 1 shafi 352, sa'annan misbahul minhaj ga juz'i na 2 shafi na 151 za ka samu bayani da suka yi kan hukuncin hitsari a tsaye. An tambaye Imam Ja'far Sadiq, hal yajuzu tabawul qa'iman, shin ya inganta ya kamata a yi fitsari a tsaye? Kala, sai Imam Ja'far Sadiq ya ce, la ba'asa bihi, wannan babu laifi, ma'ana ya inganta. Wannan inda muka bayani ga in kaje zaka ga bayanai da suka yi kan tsayawa a yi fitsari a cikin littattafai na 'yan shiya. To wannan ke gwada mana ashe ahli sunna ba mu kaɗai ne muka ce ya inganta a tsaya a yi fitsari in hali ya kama ba. Sa'an nan idan muka duba hawa yau cikin littattafan shi'a, tazibul ahkam ga juz'i na 1 shafi 352 yace su'ila Abu Abdullah, an tambaye Abu Abdullah, ayabulu rajul wa huwa qa'imun, shin ya inganta mutum ya yi fitsari yana tsaye? Kala, sai Abu Abdullah yace na'am, babu laifi mutum ya iya fitsari yana tsaye. To wanga da muka yi faɗi a cikin wato tafai na shi'a sun zo ne a karkashin babu adabil ahdasil mujibati littahara, kofa wanda yake idan mutum yayi kari ladubba na kari wanda yake sun wajaba a musu tsarki. To wayan ga hadisai da muka faɗi muku guda biyu na 'yan shi'a da ya tabbatar da imamansu sun ce babu laifi, to karkashin wannan babi za ku same su. Ya ku bayan Allah, haka na Imam al-Usaimin an tambaye sa an ka ce shin ya inganta mutum ya yi fitsari a tsaye? Ya ce idan ya amince cewa ya kiyaye fitsarin nan ba zai taɓa wandonsa ba, a lokacin nan babu laifi. Wannan kenan. Akwai wani hadisi da manzon Allah ya ce ya ga kaburbura guda biyu, ya ce innahuma la yu'aziban, ya ce ga wayan ga mutane cikin kabari guda biyun ga ana musu azaba. Ya ce ba ana musu azaba don komai ba ne, amma aduhuma na farkonsu ɗaya cikinsu ba abin da yake yi shaidai yawo yake yi bin namima, yana yawo ne ya je ya gaya ma wane ka ce, ya dawo ya ce maka shi ma ya ce. Ya ce na biyu laifinsa shine la yastabri min al-bawl, shi in yayi fitsari bai wato istibra'i, wato bai tabbatar da ya gusar da duk fitsari da ke cikin maransa. Ma'ana in yayi fitsari bai miƙewa ya tsaya ya tabbatar da duk fitsarin ya fita, sai sa wandon shi kawai sai ya kama hanya. To wanda ke zuwa daga baya
ya tsirgo cikin wandon sannan bai sani ba, to da shi ne an kai masa azaba. To idan muka duba wannan, malumma sun tabbatar cewa idan mutum ka yi fitsari don ka guji irin wannan azaba da manzo Allah ya ga ana yi ma wannan bawan Allah, to ka tashi ka miƙe ka tsaya. In ka tsaya ka ga sauran fitsarin sun zubo. Ashe wannan ke nuna muna fitsarin ma a tsaye shine ke tabbatar da duk fitsarin da ka yi wanda ya saura ya fita. Ya ku bayin Allah, to ya ku bayin Allah, wannan a takaice shine abin da yasa muka zo muku da karatu yau ranar Litini maimakon ranar Lahadi, saboda jiya Lahadin nan duka ba ma jin daɗi. Kar ku manta da mu, ku taya mu cikin addu'a. Yau Litini ne da Allah ya ba mu dan lafiya, muka ce to mu tashi mu kawo muku karatu gwargwadon iyawa, ba da mun ja lokaci da yawa ba. To wannan ke gwada muna, ya ku bayin Allah, da ahlin sunna da 'yan shi'a sun tabbatar yin fitsari a tsaye bai haramta ba. A ko inda yake kai mutum shi ka tsaya ka yi fitsari, wannan ba laifi. Ba wai don kana ciwo ba, ba wai don bayan kana ciwo ba, a'a, akwai lokacin da kaga dama shi ka tsaya ka yi fitsari, matukan ka kiyaye fitsarin bai fantsama a cikin riganka ko kuwa a cikin wandonka. Saboda shi ya kai dan uwa barafide wanda kake mamaki cewa Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi wai manzon Allah ya tsaya ya yi fitsari, har kana mamaki. To littattafan kuma ga sunan mun kawo maka, akwai su da yawa ba su da iyaka. To da yake ba ma jin lafiya sosai, ya sa muka takaita wannan a takaice don mu kawo mu amsa wannan tambaya. Littattafan 'yan shi'a sun tabbatar, ga shi nan Abu Abdullah kenan da kuma Ja'far Sadiq duka sun tabbatar cewa wannan fitsari a tsaye babu laifi a kai, matukan mutum ya kiyaye fantsaman fitsarin a cikin kayansa. Allah ya samu dace, Allah taimake mu, Allah rufa mana asiri. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.